Alhaji ga fa dai kuɗi fa amma zuwa banki ya gagara. Tashin hankali. Qur'ani ya gagara. A da musa nan da shugaban ƙasa ya sa suka makale a bakin banki. Kana zuwa dadi mai kaza ai wallahi. Alhaji ka tara kuɗi, Qur'ani ka tara. Kai na ban san yawan su ba. Wai ya magana albashi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji na wuni. Ai albashi Alhaji. Wannan ba cikin ma'aikata na yake ba. Ma'aikacin ka ne. Wallahi Alhaji da an baka albashi. Ai albashin ne Alhaji. Albashin gani ne. Ba ma biya sai ya kai 37 ga wata ko 40. Kai. Duk ma'aikata na ka ba su albashin su. Alhamdulillah. A hada musu na wata 10 amma ka ba su kashi. Ka ba su kashi kawai ko? Alhaji ni so samu ne a wannan rabin wata sauran a samu a account. To Alhaji labari fa ya kai matalakawa. Qur'ani talakawa sun gani. Magana tarantu fa babu. Nan da wata 10 don ko February. Amma daga nan Disamba ba wanda zan karewa tarantu ba wallahi. Kai waras da idan ka dan ubanka ba herabun anan ma a bashi ba shi rabin buhu na wata uku a baka na dauke shi aiki wannan ka je ka raba ku raba ku tare da yan uwan tsugunna tsugunna ba hi wannan tsugunna Alhaji kamo can ya kuri na saka aiki Alhaji ya kuri na saka aiki alfasirin ya Allah isa kamar ya wallahi Allah isa Alhaji bayan zunubin sata ka ƙara samun zunubin Allah isa Qur'ani sai dai istighfari ba muke sata Mahmudu in an kama ni fa kai ma a daure kake oyo to yanzu ya za a yi da wannan ka tafi da hiji a'a zan kai dadi ina ni na tafiya da wannan zan kai dadi ka je ka ajiye shi a cikin yan uwa ina na cikin gidana ma sun ishe ni ina da yan 200 akwai yan 50 ma kone su zan Qur'ani barin mun wannan ɗaya yake da ka zabga mun naushi a wuya Qur'ani kashe ni kake son kai Allah nan da Disamba sun zama yayi Disamba na yi to albishirinka talaka wannan fa Qur'ani kaga sabon kuɗi na fitowa to Qur'ani talaka ne na karban tsoho kaga illan sata kai wallahi illan sata kenan wannan Buhari Allah ya mai albarka na fitowa ya fito nan kai ganin kake na kwafsa ai manaja ba ai fuska ma irin ka wallahi muna kokarin shigarwa kai ka fito mana da shi ai alhaji ina da wani shawara wannan shine in ba amma ba shawara nan wato ba shawara da za a yi to me ya shawara mu fara amfani da buhanai mu samu wani boka ya bamu jaridan aljanu a ɗibi kuɗin da su kai mana banki su mana transfer wai a kai su a banki a to ai kai baka san ma ke da gani shi wannan is not digital bai san me ke faruwa ka san waye kai ka san waye adireshi ba kwarakar wanda shine head of FCC ne yanzu to wannan mutumin saboda exposure da kwarewa ce ga aiki ne duk kudin Najeriya yana da dugos din su akai kai shi duk da kudi aka zo da su ya san daga wace unguwa su to alhaji kai ne kaga Osmatin ne irin wannan mutum ba wai ko almasu shi ne shugaban FCC ai is always irin idon shi sai an cewa fito na fito ma yake da ina ga ma runduna aljanu ba zan sa ta tare ayar su ba to alhaji kai ne ko Qur'ani ka kare maka prison din nan assalamu alaikum wa alaikum Alhaji na gaji da guje-gujen nan ga kudin ka hakin ka na da shi kaman ba ɗan uwana kai kuma daga ina kai miliyan 50 ya ranta mu na gaji da guje-guje shekara 5 ba ni leda ba ni saurayi yanzu nan miliyan 50 ne ita ce cash rige dauka je kuma alhaji karantun miliyan 2 je kuma alhaji karantun miliyan 2 kawai ba shi ba cash ne ba cash ya ban ga sunan na gaji da guje-guje shi ne za ka sa alhaji ka ga yadda guje-guje zai sa alhaji aka sa ni zai sa alhaji yawa kai ka gaji da guje-guje to baka isa ba wallahi baka dole transfer na rantsi Allah cash ya kai ba dai alhaji nake gudunmuwa ba da tafi da shi an baka kyauta ba ai kuna cikin bala'i miliyan 20 ma na ga da ake wadanta sai lokacin da ake gudun kudin nan zai dawo zai da su ai wai alhaji ko dai wani laifi kai wa ubangiji ya tara ba ne ya kama ka a ƙarshe wai ni abu alhaji wai shi kudin nan naka ta ina ka tara shi a kai kuma wannan tambayar ba ni a kawo ya maka da ai tabbatar da kudin nan ake yawa ai za a yi irin waɗannan kudin magana wai idan aka ce a bincike shi ai ba sau kai ma wai dan canji ba za mu karɓi daloli ba
na da su ma dalar ma America ta ce wai dalar ma tana da lokutan Wallahi. wanda amma dai na amfani da ita akwai wanda kuma akwai lokutan da za a dakatar da ita to a karɓi kuɗin ƙasar da ta fara muri to sai da kai sai fa Allah da wannan to wallahi alhaji da an yadda zan canza dala ba zan dawo da su ba dalar miliyan 10 sai ka yi wata 6 in kai bukin ba ta samu ba to yanzu wata ɗaya ya rage shi yasa na dama da hakkin ka su ka ban su na dawo da su ka sani na ga cewa guje yanzu zan yi bacci shi ne wanda za mu kira da yan uwa da dangi da wayanda muka yi ma ba daidai Na gode. da aka yi ma duk abin da ba a ne kira fara tun mu abin rarraba mu yadda mu rarraba musu kafin mu shiga hannu a darshin ba don baki alhaji na gode ka san EFCC bai sani suke to ni ne nan girman Allah kafin dai a shiga da Allah a sallame ni ga kore ni dan Allah a yi alhaji na gode Allah saka da alhaji Baji ya zan je ne yau baji ya kai ne ke neman karɓar a alaƙa kore ni kawai a kore ni na gode na a gode ba ni kuɗin da kuɗin Allah ya sallama yi da maka daidai gwargwaro na gode a gayi na Ba wani- na zan yi bacci bai da mutum yau kuɗi ne a gida alhaji masoro ake wannan abin ni dan Allah a sallame inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yawa dan Allah na cikin ma ku fito da su duka waje yaya malam hudu an gama hada wa'annan ai kuɗi sun riga sun haɗu to kaga da nan kaga su nan yan 500 ne mun riga mun haɗa to ina yan dubu yawa kaga da wancan da wannan da nan duk yan dubu ne to yan 200 ba yan 200 Qur'ani ranka ya daɗe sun kai bandir 70 sun kai buhu 70 Qur'ani ina nan za a fito da su kafin Disamba sun zama yayi assalamu alaikum ya aka yi saurayi ranka dade ya aka yi dan Allah ranka dade taimako nake nema alhamdulillah mu da muke neman kai mu da Allah ranka me za a taimake ka da shi me dan kake so Allah ni ne wallahi iyali na ne tana asibiti wallahi Kai. ina bukata ba shi buhu kai dauki buhu daya Dauki zaɓi buhu ɗaya buhu ka ɗaya da yamma anan kawai ka ɗauka ka tafi dauki buhu Ka ɗaya ɗau buhu ɗaya kawai aka- ranka dade Kai. ya zan yi da buhun kashi haka kai dan Allah. ubanka sai ka ɗauka ranka dade dan Allah da wannan buhun kudin ni dai a taimaka ai mun transfer ko 20,000 ne taranzu ba a wannan zamanin zamu ma yaro ko mu yanzu ka kai mata baka san me shugaban kasa ya ce bane ko mu kan mata rasuwa so muke mu ma muna buƙatar Qur'ani muna taranzu son taransuwa kaga dauki rabin nan dauki Ya. buhu ɗaya kai mana taransifa rabin buhu ka rike rabin a wallahi ba na so kai yaro ko dan uwarka sai ka ɗauka dan Sai ka Allah ɗauka Allah ya ka tafi da ɗauka ina ɗauka ka tafi da ɗauka ɗauka dauki buhu ɗaya ka ɗauka kai wayo alhaji Qur'ani na rantsa da girman Allah sai ga ci prison dan na rantsa da Allah EFCC suka kama ka da wannan kuɗin to Qur'ani babu mai karban ka sai ikon Allah kai yanzu dai zaka bi da su ta inda za a kama ni ni alhaji wannan kuɗi tsakani da Allah ni dai aikin da ma yi mun taransuwan 30,000 ni Qur'ani na rantsa da Allah na yafi maka ragowar kaga dau buhu uku na baka alhaji yan ɗari kana ganin mahaukaci ba wanda yake neman kuɗi wanda na ko ni bai kazan cewa ba a rasa 100,000 a account dina an ba shi buhu ya ƙi karɓa ni sai ni ne da nake ban da hankali zan karɓa ranka daɗe yi mun taransuwan 30,000 kawai Qur'ani na Wala ragowar ciki na Disamba sun zama yayi Qur'ani sun zama yayi kuma Qur'ani ɗauri zaka ci Qur'ani ɗauri zaka ci hello a gidan iska ina nan ba kaga malam Eh. hudu da Allah ku haɗa yan ɗari an ce ina da yan 50 ma a su suna amma a tafiya ƙone su suna tafiya da Allah a ƙone suna shiga ni ba ma za a mai da mu